Har yanzu dai ana nan ana kai ruwa rana tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar wacce aka kule mata boda. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai ana ta fafatawa tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar. ECOWAS dai ta rufewa ko in ce ta sama ƙasar Nijar takunkumin rufe mata iyakoki na boda da kuma janye mata wutar lantarki da Najeriya ke bata. A zaman da suke a satin da ya gabata, ECOWAS ta zuba wa ƙasar Nijar wasu sharuɗa akan dole sai ta cika wannan sharuɗan da ta buɗe mata bodarta. Inda har tana so ta buɗe wa ƙasar Nijar ɗin bodarta, to sai ta cika wannan sharuɗan da ECOWAS ɗin ta gindaya mata. Ita kuma ƙasar Nijar ta ce san wannan sharuɗan da ECOWAS ɗin ta sa mata kamar sun mata tsauri, ba za ta iya cika su yadda ya kamata ba. Ƙasar Nijar dai tun lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Bazoum, suka kama Muhammad Bazoum suka killace shi. A yanzu haka yana hannun sojoji, baya zirga-zirga kamar yadda kowane ɗan adam yake yi. To a hakan ne ya sa ECOWAS ɗin ta sa musu takunkumin akan ko su saki Muhammad Bazoum ko kuma su ci gaba da garkame musu kan iyakokin ƙasar. Sakamakon haka ne ma shugaban ECOWAS ɗin wato Bola Ahmed Tinubu ya ce in dai suna son a buɗe bodar tsakanin Najeriya da Nijar da kuma a maida wa ƙasar Nijar wutar lantarkinta, to sai sun saki Muhammad Bazoum wanda yake a hannunsu yanzu. Su kuma shugabannin ƙasar Nijar ɗin wato Ciyani ya ce wannan abun ba zai yiwu ba su saki Muhammad Bazoum a halin da ake ciki, saboda suna fargabar har-hare da za ana kawo musu muddin in suka saki Muhammad Bazoum. Sakamakon haka ne ma yake ganin wannan sharuɗa da ECOWAS ɗin ta gindaya mai ba zai iya cika su ba. Muddin in dai suna so a saki Muhammad Bazoum, to sai dai in sun cika wa'adin mulkinsu a kai. Dama sun ce za su yi tsawon shekara 3 ne akan karagar mulkin ƙasar Nijar. Amma su kuma shugabannin ECOWAS sun ba su cewa ya kamata a saki Muhammad Bazoum ko da za su ci gaba da mulkin nan. Su kuma sun ce muddin in suka saki Muhammad Bazoum, to su kuma suna ganin kamar za ana kai musu hari ko kuma a samu wasu ɓata garin 'yan ƙasar su tada musu da ƙasar, su tada da tarzoma a ƙasar, ko kuma a yi zanga-zangan da ƙasar za ta tsaya cak ba tare da ta ci gaba da wani mu'amala da take da sauran ƙasashe ba. Ƙasar Nijar dai ta fara haɓaka tattalin arzikinta tun bayan da lokacin da aka rufe musu bodoji suke ganin ya kamata su fito da wasu abubuwa wadda ƙasar za ta ci gaba. Tuni dai suka fara kafa bututun mai wadda suka kai shi ƙasar Benin, inda suke ganin a can za su na fara haɓaka tattalin arzikinsu, za su fara fitar da mai ƙasashen duniya. Tuni ma aiki ya kan kama, ko a ce a shekara ta 2024 nan mai kamawa za su fara fitar da nasu man wato a can ƙasar Benin ɗin. Wannan yarjejeniya dai ta fito tsakanin wancan watan da ya gabatar, wato shugaban ƙasar Benin da kuma shugaban ƙasar Nijar, akan cewa za su zuba makwararar wato faisansu na man fetur, za su na fidda shi ta can. Sakamakon wasu ƙasashen da suke makwabtaka da Nijar ɗin ba sa ga miciji, ko in ce ba sa jituwa. To kar ku manta dai ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu wato Maƙa TV mai albarka.